بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wannan abin da nake so in tattauna da mu a wannan yammaci kissa ce da ta faru tsakanin wato Abu Hanifa an-Nu'mani da kuma wani daga cikin mulhidai da ya zo wajen Abu Hanifa, yake tambayan Abu Hanifa cewa, Abu Hanifa, kuna cewa akwai Allah, kuma gashi Allah nan ba a ganin shi, ba a jin maganar shi, saboda haka mu a yanayin yadda muka ɗauka babu Allah maɗaukakin sarki. A irin fahimtarsa shi, in ji wannan mulhidi, ya ce Allah baya nan in existence. To ya ce, amma tun da Abu Hanifa kana cewa kai malami ne na addini, kuma kana riko ne da alƙur'ani da hadisi, kuma su ne suka zo da hujjoji da suka ƙunshi wannan abin da kake faɗa, to abin da za ka yi yanzu shine a sa rana da lokaci da ni da kai za mu zauna, ni in kawo hujjoji na, kai ma ka kawo naka hujjoji da za su tabbatar da cewa akwai Allah. Shikenan Abu Hanifa ya sa lokaci da wannan bawan Allah, suka ɗauki wuri, aka ɗauki miƙati da lokacin da za a zauna a yi wannan tattaunawa. Shikenan Allah cikin ƙaddarawarsa a lokaci ya yi, rana ta zo da za a yi wannan tattaunawa. Allah da ƙaddarawarsa an sa lokaci, an sa kamar misali da maraice, wato Allah da duha, afwan, lokacin da gari ya fara wayewa, rana ta fara tasowa. Allah da ƙaddarawarsa lokaci ya yi, sai ya zamo Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anhu, shi dai wannan mulhidi yana zaune yana jiransa, kuma ya tara jama'a yana ganin cewa ai zai yi nasara akan Abu Hanifa. Shikenan lokaci ya yi, Abu Hanifa ana tsaye ana jiran shi. Abu Hanifa ya ɗan yi jinkiri bai zo ba. Wannan mulhidi sai ya fara gaya wa jama'a cewa, to kun gani fa, wannan fa haka shi malami ne na addini, amma kuma gashi ya sa lokaci, shi ya bamu lokaci bai zo ba. Aka sake ɗaukan wani lokaci dai Abu Hanifa bai zo ba. Rana ta yi tsakiya, Abu Hanifa bai zo ba. Aka sake ɗaukan lokuta har kusan yammaci, Abu Hanifa bai zo ba. Wannan mutumi ya saki baki yana cewa mutane, to ai na gaya muku, dama da a ce yana da hujjar da zai iya wato ya yi mujadala da ni akan wannan hujja ɗin, to da zai zo. Amma tun da kuka ga shi da ya sa lokaci bai zo ba, to ai wannan yana tabbatar muku da cewa wato ai da gaske abin da nake da'awa na cewa babu Allah, to haka abin yake. To ana zaune a cikin wannan lokaci yana cikin maganganu, sai ga Abu Hanifa ya zo a cikin kwale-kwale, yana a bakin gaɓar ruwa ya sauka. Shikenan da ya sauka Abu Hanifa, sai wannan mutumi daga ganin Abu Hanifa sai ya fara dariya, yana cewa mutane, to kun gani ba, kun ga mutumin da aka ce za a zo tun da safe, shi ne bai iya zuwa ba sai da yammaci, kuma a haka yanzu zai zo ya gaya muku menene hujjarsa wai da ma za ta sa mu gaskata abin da yake faɗa. Saboda haka babu wata cikin hali na izgili da nuna cewa abin da yake kai shine daidai. Wato shi wannan mutum sai ya ce da Sayyidina Abu Hanifa, ya ce masa, to duk da gashi ka ɓata lokaci, kuma ka ƙi ka cika alkawari a matsayinka na mai da'awar kai mai ilimi ne, shugaban masu ilimi ma a wannan zamani, to gashi yanzu duk da hakan nan ka kasa cika alkawari, kuma gashi yanzu jama'a suna jiranka, sai ka zo mana da hujjarka da kake faɗa na cewa Allah maɗaukakin sarki yana nan, ni kuma ina kan bakata ta cewa babu Allah. Abu Hanifa sai ya ce, to da farko dai abin da zan fara yi, zan ba ku haƙuri ku mutane, abin da ya sa na yi jinkiri, sa'annan kai ma bari in gaya maka dalilin da ya sa na yi jinkiri. Abin da ya sa na fito bakin gaɓar koginmu ta wancan ɓangare, to sai ya zamo wato na zo bakin kogi, ɗan abin hawan da zai ɗauko ni duk gaba ɗaya masu kwale-kwalen ba sa nan. Na yi ta jira har rana ta yi, har sai da guraren la'asar, kawai ina tsaye a bakin gabar nan, sai wata bishiya da take jikin bakin gabar nan, kawai sai wannan bishiya sai na ji rugugugu, ƙasa tana motsi, kawai sai na ga wannan bishiya
itatuwan da suke jikinta na rassa bishiyar nan suna faɗowa ɗaya bayan ɗaya, wannan ɓangare yana faɗowa, wannan ɓangare yana faɗowa. Bayan saukan wannan itatuwan nan kawai sai na ga su da kansu suna faffeke kansu, suna fitar da shape iri-iri daban-daban suna sassare kansu itatuwan jikin bishiyar nan. Ina cikin hakan nan ina kallon ikon Allah sai na ga wannan rassa da ita bishiya da ta zuge kanta, sai na ga fa kawai ta kama harhaduwa, daga haduwa nan gefen yana haduwa da nan bangaren, nan gefen yana haduwa da nan bangare. Ai sai kawai na ga wannan bishiya ta zamo kwale-kwale, wannan kwale-kwale da kansa sai ya gangaro ta inda nake, kawai sai na ga ya ɗauke ni shi da kanshi, kawai sai ya shigo da ni cikin ruwa. Da ya shigo da ni cikin ruwa ya kama tafiya da ni, bai tsaya ko ina ba sai a bakin gaba. Shi kenan dalilin da yasa kuka ga nayi jinkiri, sai kuka ganni yanzu gane a gaban ku. Wannan kwale-kwale shi ya kawo ni. Ai wannan mulhidi da jin wannan magana sai ya zamo gaba ɗaya ya ɗimauce, sai ya zamo sai yake cewa Abu Hanifa, yake cewa mutane, to yanzu mun gane, wato ba ma rashin matsala cewa Abu Hanifa yana malami yayi ƙarya ba, ashe ma ba mai hankali bane shi. Saboda idan da yana da hankali, yaya za a yi mai hankali ya ce wa mutane wai bishiya ta sassaƙe kanta, ta haɗa kanta, ta yi komai da komai, kuma ita wannan bishiya ita ta zo ta zama kwale-kwale har ta ɗauke ka ta dawo kanta, akwai abin da yake yin kansa ne? Sai Abu Hanifa ya ce masa, to alhamdulillahi, ai kayi wannan magana a gaban jama'a, kuma jama'a sun shaida cewa abin da ya sa muke tattaunawa da kai a nan, ai kayi bayani ne akan cewa babu Allah, da girgije shi yake yin ruwa da kansa, kogi shi yake kawo ruwa da kansa, bishiyoyi su suke tsirar da kansu daga ƙasa. Kai ka faɗi haka kafin dalili ya saka mu zo mu haɗa wannan mau'idi na tattaunawa. To idan har ka faɗi haka cewa babu wanda yake yin komai shi yake yin kansa, to ai in har ka ƙaryata ne akan wannan magana, to kenan ka ƙaryata kanka kan cewa babu Allah maɗaukakin sarki. To sai ya zamo daga nan babu hitar lazi kafara, wannan da ya zamo ya kafircewa Allah sai ya rikice. Sannan kuma mutane da suke kewaye da su sai suka gane cewa lallai da gaske Abu Hanifa shine yake kan gaskiya. Wannan hikima, kissa, makasudinta kuma babban aya da ke cikinta shine, idan mutum ya zo gurinka da abin da yake hujja ce da baya buƙatar ka kawo masa aya da hadisi, to sai ka yi ƙoƙari ka ɗauko hujja ta hankali. In mun lura Abu Hanifa bai ce masa Allah ya ce annabi ya ce ba, sai ya kawo masa hujja ta hankali wanda ta ba da dama shi da kansa ya kama kansa. Allah maɗaukakin sarki ya mana dace kan tsayawa akan tafarki madaidaici. In an ci gaba da bibiyan mu kuma za a ci gaba da samun kisoshi masu fa'idantarwa, albarka manzo Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.